saurari yadda ka bar da sai a shari'a ka juya duk hujjoji na gaban da a hankali ma ka juya mun duk hujjoji na sama a ƙasa idan mun ko bayani wannan da tare da wannan ka juya mun duk hujjoji na bayan sama a ƙasa ko ta ce dan me ba za a yi maka hukunci da ya tare da ba ce na wannan sigar ta sai kuma kai kada wani ya damu a kan tafiyar ta na ba musu dama hakuri su sani cewa su samu damuwa kan tafiyar ta lahira saboda wallahi tallahi zai shiga lahira da girma abun a zan yi mutuwa ta girma dan mutuwa ta girma amma ba na neman kuma ba na roƙon kai Ibrahim sarki da kai musu sassauci sassaucin Allah kai nake Ibrahim sarki kai musu sassauci ba na roƙon ka ba na neman sa sassaucin Allah nake nema kuma a gaggauta zantar da wannan hukunci kuma a gaggauta zantar da wannan kalami na ƙarshe wassalamu alaikum kalami na kuma alhamdulillah kamar da na faɗa muku ni ba ban dama wannan abu ban fito da niyyar wai zahiran nasara nake nema ta bayyana ba domin na san wannan karatun ya yake in nasarar ta samu ta zahiri to wannan ake cewa riba kafa ce ba danta ne ba a ni na fito ne yau ko gobe a ce na mutu daga masu kuka ganin duk sanda aka ban tsoro da kisa ɗauri farmaki kaidi sharri bata suna sai ku ga himma nake karawa kuma na gaya muku a iya sani na a rubuce-rubucen da na karanta ban ga wanda ya tono rubudin wannan fitina ba irin yadda na tono na sa mabirgi na murɗata na tona garwashinta ban gani ba kuma sannan ban ga wanda ya tona ɗan kaɗan ɗin ma sannan ya kai ba to da gani ko yau aka ce babu ni akan wannan aikin ai na yi abin da an aran damar da ba arawa wasu na gaba da ni ba al'ummar annabi masoya masu ƙauna ga wannan janibi na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam saƙo na musamman zuwa ga ɗaukacin al'umma maza da mata yara da manya daga bakina ni Abdul Jabbar Kabara ma'ana wannan saƙo da manufarsa shine kan waɗannan kalmomi da aka daddatse wanda ni ina cewa natijar su ta fito ne daga hadisai na ƙarya kuma ina yaƙi da su don kare darajar annabi da rasawa da magautansa makamin da suke yaƙar annabi da addinin musulunci da su a daidai lokacin da wasu ke datsaya suna cewa a'a ni ne nake faɗar wannan abu babu su a cikin littafai masu sauraro hankalinsu ya rabu masu bina da suke iya samun lokaci su ji sun gane me nake faɗa amma wanda iya datsewar suka ji ko suka gan mu ajiye wajen zama da aka yi ana cewa nuna gun ina cewa ba lokaci to irin wannan ba su fahimce ni ba me nake nufi da cewa ba lokaci shine hadisan nan wani lokaci a samu 10 ko 10 ko 20 ma duka suna magana ne kan abu ɗaya in aka tattaro su guguda sai su fitar da wannan natija wadda nake yaƙi da ita to sadda aka ce a minti 10 ka nuna maganar da sai an haɗa hadisai aƙalla 10 ko 20 sannan ta fito dole ka ce ba adalci ba a baka lokaci ka kare kanka in ya karu shi kenan in bai karu ba a ɗora daga nan abinda bai samu ba kenan a jiya kuma aka ce da cewa an ce in nuna ban nuna ba wanda hakika lokaci ne ba abin ba domin natijar hadisai ne akalla 10 ko 10 ko 20 take ba da wannan ma'ana
ko wannan sifa ko wannan suna. In ana son a nuna wannan sifa ko ma'ana ko suna, sai an ba da damar karanto waɗancan hadisai sannan wannan ma'ana ta fito. Wannan shi nake nufi cewa a ba da lokaci. To amma don mu yanke ta gaba ɗaya, mu tafi kotun Allah mu ɗunguma, wannan shine masarin asirin bayyane, masanin asirin ɓoye, kuma gare shi za mu koma ya hukunta mu. Ina cewa da al'ummar musulmi, idan waɗannan maganganu miyagu daga ni suke, ƙirƙirar su ne, babu su a littafin hadisi, to aiko lallai wannan ya isa babban laifi da zunubi da ya wajaba in gaggauta tuba. Ba ma sai wani ya ce min ko ne ya tilasce ni ko ya sa ni ba, wanda kuma ya tilasce ni kan wannan in har da gani ne ban da masoyi irinsa. Amma in ba da gani ba ne, daga waɗancan littafai ne, to wannan kuma ya zama wani abu daban. Sai mu roƙon Allah ya haska wa al'umma su tashi tsaye, mu tsarkake addininmu, mu fidda hadisan ƙarya daga ciki domin gudun kar a rusa mana addini da su. In kuma yadda wasu ke faɗa babu a cikin hadisan nan daga ni ne, to ina shaida duk duniya tuba na magaggauci da farko Ubangiji subhanahu wata'ala kafin kowa, da neman afuwar Ubangiji da neman gafararsa idan har daga ni ne. Ba ni da wata mafita duniya ta da lahira illa neman gafarar Allah, domin babu abin da ya manzan Allah abuwansa sadda ya danki ka kan annabi, ba mai kwataka domin annabi ne mai kwataka, kuma ya zama kan annabi aka danke ka. Idan daga ni ne yau duk duniya ta ji waɗannan maganganu, to lallai ina gaggauta janye su da tuba a kansu. In kuma a littafai suke, to malamai su ji tsoron Allah, mu taru mu yaƙi, mu fitar da addini daga cikin wannan yanayi na waɗannan musiba ta hadisan ƙarairayi, mu tsabtace annabin mu sallallahu alaihi wa sallam yadda Allah ya tsabtace shi. Wannan shine takaitaccen sakona ga dukkan al'ummar musulmi, tare da kyakkyawan fata na Allah ya haɗa kanmu, ya haɗa kalmar mu, ya gusar da gaba da ƙiyya a tsakanin mu, ya ba mu ikon tashi tukuru mu wannan addini aikin da ya wajaba a yi masa a wannan lokaci wanda shi yafi bukata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. Yan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya, gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cici-kuci wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su, tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙarawa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.